Bayan rasuwar mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato Abdullahi bin Abdul Muttalib, mahaifiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wato Aminatu yar Wahabi ta ci gaba da renon cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rasu tun kafin ya zo duniya, bi ma'ana da ɗan ƙaramin cikinsa na wata 2 kamar yadda masana tarihi suka shaida. A lokacin da mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke renon cikin Farin Jakada ta bayyana cewa tana mafarkin wani haske ya fito daga cikinta ya haskaka duniya. Gashi dai duk wata mai ciki tana shan wahala amma ita sam baya bata wahala. Mata bayyana cewa ta ga baiwa kala-kala a tattare da cikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An haifi Farin Jakada kuma cikon makon annabawa wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani gida da ke kusa da ɗakin Ka'aba a ranar Litinin 12 ga watan Rabiu Awwal. Duk da cewa akwai sabani na masana tarihi kan ranar, amma mafi rinjaye masana tarihi na shaida cewa ranar 12 ga watan Rabiu Awwal aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 20 ga watan Afrilun shekara ta 570 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Wasu masana tarihi sun shaida cewa da duhu irin na asuba Farin Jakada ya zo duniya. Wasu masana tarihin kuma na shaida cewa da daddare aka haifi Farin Jakada. Waɗanda suka karɓi haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wato Farin Jakada sun shaida cewa ba abin da aka yi ta gani yana tashi sai haske a lokacin da Farin Jakada ya zo duniya. Ya kuma zo duniya cibiyarsa a yanke, idansa a buɗe, sannan da shayinsa ya zo duniya. Nan aka je aka sanarwa kakansa Abdul Muttalib, ya zaburo ya nufo gidan da aka haifi Farin Jakada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cike da farin ciki ya ɗauke shi tare da raɗa masa suna Muhammad wato abin yabo. Nan Laraba suka cika da mamaki har ta kai da sun magantu kan sunan da aka sanya wa cikamakon annabawa, domin ya zama kamar bakon suna a gare su, amma kuma suna ne mai daɗi da kuma ma'ana. Ashe sarki Allah yana jiran ya aiko da abin yabo domin ya karɓi wannan sunan da ya dace da shi wato Muhammad abin yabo. Ana yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inkiya da sunaye masu daɗin gaske. Cikinsu akwai Ahmad, Hashim, Mahi, Nabiru Rahmati da dai sauransu. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah ta'ala ya ambaci asalin sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wasu sunaye da inkiya da ke nuna ƙarin girman darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da alherin zuwansa ga al'umma, wanda a ranar gobe kiyama tutar godiya tana a tare da shi. A nan zan dakata.